Ashna made the building. Yeah, Vice exclusive. come on. Yeah, this is rikice. Mata this is rikice. Akan kishiya kuma this is. A gaskiya matan garin nan duk sun rikice, ya kamata gwamnati ta zo ta yi mun bincike. A daina yin abin da zai janyo kace na ce, a daina yin abin da zai samu mu dambace. A gaskiya matan garin nan duk sun rikice, ya kamata gwamnati ta zo ta yi mun bincike. A daina yin abin da zai janyo kace na ce, a daina yin abin da zai samu mu dambace. Mata biyu addini ya ce ka yi har ka ƙara, amma yanzu yin biyun ya zama sai dai da ƙara. Idan ka ce za ka sai dai ka ji ka ana sara. Wai me ya faru ne? A'a wai aure zai ƙara. Wai ba ta son kishiya kuma tana da ƙiuya, ga zuciya kuma ga son dukiya. Dole ta sara ma wuka kawai don ta yi tsiya. To kai ka kaɗa wuka ka nemi babban bindiga, don na san da ka harba sai dai mu je mu nemi diga. Mu je makabarta muna kabara, muna kabara, muna kabara, muna kabara. A gaskiya matan garin nan duk sun rikice, ya kamata gwamnati ta zo ta yi mun bincike. A daina yin abin da zai janyo kace na ce, a daina yin abin da zai samu mu dambace. A gaskiya matan garin nan duk sun rikice, ya kamata gwamnati ta zo ta yi mun bincike. A daina yin abin da zai janyo kace na ce. Uzi Billo. Duk sun rikice, UIP kishiya duk sun rikice. Duk sun rikice, IOD kai maka san duk sun rikice. Vice exclusive. Yeah, kowa ya rikice, ni amma ba rikice ba.